ine ma Shekau 2019. Shekau ya yi bayani akan cewa shi a shirye yake ya aiwatar da duk wani abun da bayi da kyau. Mu kuma mazauna garin biyu ne, matasa 'yan gora, civilian JTF kenan, muna da vigilantes wato 'yan baka, mu ga sojojinmu ga 'yan hisba duk sun fito, muna wannan jeji, mun fito muna aiki ne, sa'annan muna neman su. Shekau, bayani da zan yi maka, rannan kayi wani magana akan shugaba Buhari. To shugaba Buhari ya fi karfinka, ya wuce inda kake tunani. Shugaba Buhari ba mutumi ne da wanda za ka yi wasa da shi ba. Sannan idan kana cin ƙasa to ka kiyayi ta shuri. Shugaba Buhari ya fi karfinka. Shugaba Buhari ya fi karfinka. Shugaba Buhari ya wuce wasa. Shekau! Mun fito yau muna neman ka. Idan kana ji ka fito. Idan kana ji ka fito. Idan ka shirya Shekau ka fito, mu mun shirya. Idan ka shirya wa mutuwa, mu jiranta muke yi. Idan kana ji ka shirya, dan Allah Shekau ka fito. Shekau, wallahi in ka fito zan yanka ka. Wallahi zan yanka ka. Wallahi zan yanka ka. Wallahi Shekau zan yanka ka, da hannuna zan yanka ka. Wallahi Shekau, da hannuna zan yanka ka. Ka fito. Kana ji kana da rundunanka na banza, masu tsoron karan bindiga. Masu tsoron karan bindiga. Mu ba ma tsoron karan bindiga. Idan ka shirya, mu mun shirya, mu haɗu a daga. Salamu alaikum.